da maka yarda ashe yayi guda tana bi daga soyayi matsala ne aboki zo ka lallaba shi ka faɗa mara babban aboki ka ce so ni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi zo ka ji aboki shi hali ai daban-daban ne ka daina yin tunanin za ta yi ma abin da wancan ni ku bar ni na ce soyayya ba zan koma ba na yi babu daɗi ciwon so yana da zaƙi da raɗaɗi so babban aboki ka faɗa masa ka ce so ne sassa na zuciyata na da zafi cike da rauni sanda ke zuciyata ya fi ƙarfin gaban tunani ya sauya min tunani ba na gane tsawon dare ko safiya zo karka juya baya ga wadda ita kai take muradi ka share zantukan da ka daina zancen da babu daɗi ka duba lamuranta ka waiwayo gare ta karta faɗi tawakkali musulmi haka zai sa ta samu sauƙi a zuciya ka ce so ni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi aboki ka san na da hujja ba hakan nan nake gudu ba na hayo da kwanso na ajiye riba ban gani ba na sha wuya akan so me zai hana ba za na kaurace ba karka manta aboki so ya sami jiri jiki ya yi wuciya inda kake ni na san a rayuwa ba za na tsallake ba ni za na kashe kaina zama a duniyar ba zan iya ba a'a karki fara hakan ba zai saki kai gaci ba zafi yakan bi sanyi karki manta da wanda shi yake da duniya zo babban aboki kamai da komai kamar ba ai ba ku daina lallaba ni su ma a dola ka za ku duba ni ba zan yi zuciya ba har abadan ba zan fishi da kai ba to ku bar ni zan tunani shawara zan faɗa wa raina da zuciya